gaya muku sakonnin da 'yan tafashe suka aiko mana. Na'am? Ta kusa fashewa. Akwai alƙawura ne da suka yi mana cewa malam ta kusa fashewa. Kuma wani ya ce in ta fashe zai rushe masallacin nan, zai yi mana sabon masallaci. Wani kuma ya ce in ta fashe zai bani miliyan 100. Wani ya ce in ta fashe zai sai min mota ta miliyan 150. Wannan ya ce Allah ya ja kwanan malam, idan ta fashe zan nemo ka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar cikin ikon Allah ya mamba 8. Shago mai namba